gidanki ya sa aure ga yarinya san ta bada kwalwa mai kwari a tubarkalla mai gidanki ya sa aure kuma ya auro mace mai kamar kamar raba dan kunkurun mace sai ka ce kugun bishiya ina magana aure ni na koma wanga rediyo nan na Faransa in barje gumi na ras Abdulrahman Gambo ya biya ni ba bashi rediyo Faransa kenan rabbana Allah sarki ya ruwa muku asiri Abdullahi Isa da kanan mamman ruwa zo yana magana gani rediyo na Faransa na ni zo ni ma in barje gumi na sai in sha aya zalla in sake washewar baki rediyon Faransa kun yi bako mai nauyi Rogazo muna lafiya? Lafiya kalau wallahi gari na lafiya dai an shekar lafiya. Lafiya kalau yaya kuma shekaru? Wallahi shekaru dai alhamdulillah dai yana ganin yanzu dai shekara ta kusan 60. Ko ban tun waye ba na matsa ai ka san shi horin gashi wanga zamani na. To kuma ina yaro farin nasa kai na garwa ita ta lalata ni ta hana me in yi tsawo horin gashi ya hito. Ai garwa ba dama da ima dogo in tallan kwashe dogo a kalmin noma. To ba da laro gasu kamar yau shekara nawa kenan ka fara kiɗa da wannan 'yar gangar?